Magana ta gaskiya, daga yau ka daina amfani da kowane AI in dai har baka amfani da su wajen creating digital product, wajen creating value, wajen creating content, wajen samar da wani abu wanda zai gina rayuwarka ba. Daga yau ka daina amfani da su. Mutane da dama suna amfani da AI wajen creating kawai video wai sun yi aure, creating video wai suna da mota, creating video wai suna jin daɗi. So menene take kawo muku? Babu abin da take kawo muku sai dai bata lokacin ku, energy ɗinku da dai akan abin da baya amfanar da rayuwarku. Kun ga wannan AI din da muke ciki a yanzu, musamman ChatGPT da dai sauran AI din da muke amfani da su, idan har baka amfani da su ta hanyar da ya dace, tabbas zaka bata lokacinka da energy ɗinka akan abin da baya amfanar da rayuwarka. So don haka ka yi amfani da su ta hanyar da zai taimaki business ɗinka ko rayuwarka. Allah ya taimaka, sai mun haɗu a bidiyo ɗinmu na gaba. Kar ku manta, ni ne naku Coach Abubakar, sai mun haɗu a bidiyo ɗinmu na gaba.